Soyayya kenan. Wani talaka ne ya auri wata kyakkyawan yarinya. Ta kasance tana da dogon gashi tare da kyakkyawar fuska. Wata rana ta zo ɗaure gashinta, sai ta ɗauko abin ɗaure gashin, sai ta ga ashe ya lalace duk ya kakkare a yanayin da ba zai sake moruwa ba. Gashi kuma wannan abun yana da matuƙar tsada, shi kuma mijin ba shi da kuɗin da zai siyo mata wani. Sai ta shiga damuwa har abin ya kai ga cewa tana jin a ranta kamar ba za ta iya zama da wannan sumar ta ba. Mijinta ya yi iyayensa domin ya shawo kanta gami da rarrashinta akan ta yi haƙuri, yana so zai siyo mata wani. Ita dai bata ce masa komai ba, shiru ta tana jinsa cikin damuwa. Bayan ya fita a hanyarsa ta zuwa wajen aiki, yana tafiya yana zullumi tare da jin ba daɗi akan matarsa tana da buƙatar taimakonsa amma shi ya kasa taimaka mata. Ana cikin haka ne sai ya tuna ashe yana da wani agogo a hannun shi mai tsada, wanda har ya fara tunanin kawai bara ya je shagon da ake sayar da agogo domin ya siyar, ya je ya siyo mata wannan abin ɗaure gashi saboda kawai ya faranta mata. Kuma ya je ya sai da wannan agogon tasa, ya karɓi kuɗaɗen ya je ya siyo mata wannan abin ɗaure gashi. Sannan ya wuce wajen aiki, ya gama aikin da zai yi. Bayan ya tashi dawowa ya kawo mata gida, sai ke da wuya sai ya tarar har ta yanke wannan suman nata, wanda kuma shi bai yi tsammanin haka da gare ta ba. Sai ya tsaya yana ta mamaki tare da tambayanta, me yasa kika yanke su gashin? Bata ce masa komai ba, ta wuce ta fita ta tafi shagon salon, ta je ta sai da wannan gashi nata, ta siyo masa sabon agogo da kuɗin. A lokacin da take nuna masa, shi kuma sai ya ciro mata wannan abin ɗaure gashi, sai yake nuna mata, to ai ma na sai da agogona na saya miki abin ɗaure gashi. Sai ta rungume shi domin farin ciki saboda ƙaunar da yake nuna mata. A lokacin sai suka shiga cikin farin ciki, sai yake faɗa mata wannan agogon wallahi yana da kyau. Mace ta gari kenan. Shin za ki iya ko kuma kai za ka iya irin wannan soyayya?